bani so shi ne kaso a soka. Farin ciki na kai ne ba kamar ka. Na baki yarda ki bani so in dauka. Kai ne jigo na rayuwa ta duka. Buri na raina shi ne in saki ne a daka. Hakan nake fata ni na zama matarka. Dukan kalami na a yanke yake dauka. Na fi kowa san ka cikin gari duka. Da ke na zauna ki zo mu jera. San ka ne shige ni cikin jiki ba ƙara. In ki ɗauki sanda mu je ga saura. Kaɗan jira ni kaɗan ni na fara shara. Mu je miyo kiwo wajen su fara. Da sammako ne ma ai ake farautar fara. Aiki na fillo kiwo sannan ya dama fura. Idan ka sani hidima a take zan yi na ƙara. Sarauniya hana na ƙara. Farin ciki in ga ka baya ƙarewa. Wajen kwazafta ai ba kamar ki, sarauniyar mata ke ta wace. Da kai nake kore a cikin ƙawayena. Allah ya ban kai kyauta na faɗa na ƙara. Zuciya ta karɓi na riga na baki. A hankali san ka ya ƙara girma sosai a zuciya na tara. Akan ki nema na tada kura a gari duk akan sanki. Haka ni ma lallai ka yi daidai sosai akan ka zan iya sara. Ba na iya bacci cikin dare ma ki sani suna ji muryarki. Kira na sunan ka shine a baki na wai ana faɗin na saba. Na faɗa ke ce na ƙara cewa ke ce sila na yin waka. Ko na yi ba daidai ba kina koyi min gyara cikin kalami a haka. Ashe akwai saura muna akan hanya. Idan da ke lallai za mu kai zuwa ga kaci mu jera a haka. Daɗi na